Sannunku. Yawwa, sanninki. Da Allah zan ɗan iya magana da kai? Biki ga mu biyu ne anan? Ni ko shi? Ko biyu kuma? Ai ko uku na gani. Haka ne, ashe ma Ali yana nan. Yawwa, ɗan farin nan dan Allah ina so mu ɗan yi magana da kai. Allah sarki in taso kenan. Ta so mu ɗan je gefe. Amma na fa ka bai kasuwa fa. Akwai wata magana na ke shirme. Oke ina jin kiɗan mata. Kana ji ba? Wancan mazaunin na ƙarshen nan. Ali kenan ya ake. Shi dama sunan shi Ali ko? Kin gani ki faɗa min da Allah sauri nake yi. Yawwa, dan Allah number shi nake so ka bani saboda ina son mu yi wata magana da shi. Ni ko ban da number wancan amma bari in tambaye abokin ba. Me lasi? Ya ne Abdul? Da Allah dan zo ka ji. Okay. Ya aka yi ne Abdul? Kai ka ji wani shirme mai lasi. Wancan mara amfanin wai number shi ya ka zo ne ba. Number shi kuma? Cikin me yake da number shi? Ko dai in za ku bani. Gaskiya mu ba mu da number shi. Allah ya sa ba yana da waya. So ka ga ma shi can ba. Kai bara ma dai in je da kaina. Aliyu. Na'am? Ali number ka nake so ka bani. Number na kuma? Naka baka gane ni bane. Na gane ki ma. Ba na taɓa yin aiki a gidanku ba? Yawwa, dan Allah ɗan ban number ka Tom. Shikenan. Tom, na gode sai ka ji ni. Okay, to. Ali, I love you. Kai in sa yara su yi maka tsinannen duk a gidan nan. Amma mama ai Magana kake yi ne? Mara kunya? Wai kai ko me aka samu idan kai yana kai a gidan nan? Goyi ma ɓoye-ɓoyen ne zai tsaya maka a gidan nan. Wannan baban ku aka saida kuma ba za a baka ko sisi ba. amma mama duk kin saya ma yaranki. Amma Dole fa yasa kake zama a gidan nan amma ni ba na ƙaunar ganin ka a gidan nan. Yaro baka da aikin yi sai sa ido? Mama, wallahi ni ba ma wannan ba, ni ƙazantar shi ne ma na tsana. Wallahi, ai kazantar na shi gado ne. Ko maman shi ma sanda take da rai haka take. a'a mama, dan Allah a daina sa mama na a ciki. Kai? Rashin kuya ya kama mama maimaita abin da kace. Yawwa Buhari ya maimaita abin da ya ce. Mama barci ya maimaita mana. Buhari, wallahi abin da mama take kwata-kwata babu kyau ko a wajen Allah. Yawwa Buhari, mama ke ma kin dade kina daga mu wannan yayin kafa amma da wallahi tuntuni ya bar gidan. To menene ma? Ai yau din nan ya bar gidan nan. Mama bar gidan nan fuska ce. Sai ka bar gidan nan. Yau yanda maman ka ta bar gidan nan. Sai ka bar gidan nan, ita bar gidan ta ba da rai ba kai da rai zaka bar gidan ko bai kayan shi. Yawa mama ɗaya da ke mun lemon nan rikin ne da sauki baka. Yawa mama, kin ga yanzu mun huta da siyan maganin kuɗin cizo, mun yi maganin su. Kai mama, wallahi rashin adalcin nan yayi yawa. Abdul me kake cewa? Lalle zaka bi shi. Kai kare da baka yi halina ba a gidan nan. Haba mama, kin sai da fili har guda uku kuma ki rawa mana kuɗin amma shi komai biki bashi ba kuma filin nan fa baban mu ya ban mana. Haba. Ai ni zaka tona mu asiri a gidan nan Buhari rike mun lemun nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yake cewa wa akilu malil yatimi bi gairi haqqi, cin dukiyar maraya ba tare da sanin sa ba kuma ba tare da yardarsa ba yana ɗaya daga cikin laifuka kwaya hudu wanda idan mutum ya aikata ba zai shiga aljanna ba. Malami manya. Ke ina wasa da ke ne? Ni fa ba ruwana, kawai dai na ga ɗan kuɗin da ake samu tare ake ba. To munafiki kana fiki da ido ba da kai ake cin kuɗin ba? Ai mama ta yi farko ta yi ƙarshe. Insha Allah ba dan sake cin wannan kuɗi. Kai zaka bar gidan nan yau kuma kar ka sa rai idan aka sai da gidan nan kana da wani abu daga ciki. Idan na tafi ba wani abu bane. Saboda tunda mama na tafi gidan nan gabaki ɗaya gidan ba daɗi. Kawai dai abin da nake so mama ki sani shi ne Abdul abin da ya faɗa miki gaskiya ne. Sa'annan kuma Allah ne ya ce mama innal ladzina ya'kuluna amwalan yatama zulman innama ya'kuluna fi bidunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Mama Allah ya ce lallai duk da suke cin dukiyar maraya
kuma suke zaluntansa. To haƙiƙa mama suna cima kansu wuta ne. Kin ga mama, wannan aikan fa ana samu. Kake wani biyo wannan ya gama. A haba mata da aikaka da mu. Ai ko ta yadda ko bata yadda ba. Wannan ayan Allah haka yake. Gida ne zan ba muku shi insha Allah. Abdul, Na'am Ali. ni zan tafi. Dan Allah kai kaɗai ne kake so na a gidan nan. Kuma kai kaɗai ne ka fahimci abin da Allah ya ce da wanda manzon Allah ya ce. Ka riƙa ba ma umma shawara sa'annan kuma ka ciwo da mata faɗa. Tun wallahi in ta bari ta koma ga Allah a haka. Aliyu kana da gado a gidan nan fa. Haka da ma Abdul. Ka fitan mana a gida. Wai ba harin ya haka dan Allah. Kai malam babu ruwanka. Haba Buhari. Babanmu faɗa ya tare da ku. Amma ina mamanmu ta kore ka a gidan nan. Waye ya dawo da kai? Me ya dawo da kai? Kaga Aliyu, ka bar gidan nan tun kafin mahaifi ku ta dawo. Ai wanda ya haɗa ya raba. Ya Allah ku ya haƙuri. Wallahi tun da umman ku ta kore ni a gidan nan. Ban samu wajen da zan zauna ba. Wallahi na duba gabas da yamma, kudu da arewa. Ban samu inda zan yi rayuwa ba. Allah ku ya haƙuri da dawo. Kaga Aliyu ai kai ma kana da gado a gidan nan. Allah ka dawo gidan nan ka tsaya. Allah, Allah. Kai har kai wane ne da mamanmu za ta yanke hukuncin koran wannan kai ka ce za ka dawo da shi. To bai ka ji, wallahi ko umman mu ta haƙura ta bar shi a gidan nan to mu ba za mu ci gaba da zama da shi ba. Aliyu wannan gidan fa namu ne dukan mu da kai. Saboda babanmu ɗaya. Amma kuma gashi an hana ka ka zauna. Dan Allah ka haƙuri yanzu da mahaifiyarmu za ta dawo. In dai ta dawo insha Allah za ta baka ka zauna. Haƙuri Abdul. Na san cewa kai kana tare da ni. Bari in jira in nan ta zo. Ma zan ba ta haƙuri. Wallahi ba ni da kowa a duniya in ba ku. Ya Allah ku haƙuri. Allah. Kai haƙuri Aliyu. Bari in kawo ma ruwa ka sha. A gode. Me nake gani wannan? Me ya da kai gidan nan? Na wuni mama. Ban sani ba. Me ya da kai gidan nan? Na kore ka ka ki koruwa maman ka ta bar gidan nan ka ki tafiya ya kace so in yi da kai. Haka ne mama. Wallahi mama tun da kika kore ni. Inda na je zan zauna mama. Wallahi ban samu. Bakin titi nake kwana mama. Duniya ba ni da ƴan uwa sama da ku. Wallahi umma. Na sha wahala sosai. Gaba ɗaya jiki na ƙuraje ne ya fito umma. Ina kwana a ƙasar gada ne. Kwana na uku kenan ina zazzaɓi umma. Na rasa yadda zan yi. Shi yasa na zo ki taimaka min umma. Ki haƙuri da Allah. Umma ku kaɗai ne dangina. Tunda umma ta rasu. Abba na a nan ya haife ni shi ma ɗin ya rasu. Wanda kowa in ba ku ba umma. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka jira ni ina so. Na gode. Na gode. Umma zazzaɓi nake yi. Tashi ka fita ka bar gidan nan. Umma, kuma ki ji tsoron Allah. Yau na tabbatar da cewa duk wanda yake da mahaifiya a raye shine cikakken mai gata. Yanzu tawa ba ta nan. Babu wanda zai ma addu'a wannan halin da nake ciki. Umma duk da kin kasa mai gurbin ummata. Amma ba komai. Amma ina so ki san cewa
da ke da duk wacce akwai maraya a hannunta take wahalantar da shi, wallahi Allah ba sai ko sannan karki manta masauki na farko a ranar lahira in ji fiyayyen halitta na sallallahu alaihi wasallam shine kabari. Sannan abin da ya fi takura ma mamaci a wannan ramin shine haƙƙin wani, balantana ma na maraya. Idan mutum ya kasa ansa tambayan abin da za a tambaye shi umma, wallahi tun daga ne ya shiga bala'i, saboda abin da zai biyo baya babu daɗi umma. Sannan kada ki manta haka rana za ki tafi gaban 'ya'yan naki a duniyar nan, sannan umma ke ma ba kya tsoron a musu abin da kike mu. Haba umma, ku daina mantawa da gaba mana, saboda tsakanin ni da 'yan uwana ba a san waye zai taimaki wani a gaba ba umma. Sannan umma, dan Allah idan mamata ta miki laifi ki haƙuri ki yafe mata, amma dan Allah umma me ni laifi na a ciki, amma ba ku ki manta umma ranar hisabi. Na daga hannuwa na ya Allah ka kula da ni, na mika lamura na gare ka dan kai ke da magani. Na kawo kuka na san ba ka gajiya da ni, kaddara ce na ɗauka ya Allah mai imani. Hisabi